لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka ‘yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkanmu da haduwa a wannan yammaci na talata yammacin 4 ga watan ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1443 wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2022 wannan shine darasi na 334 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin alqur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiya kafin Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam wanda aka fi sani da Albani Zaria Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. A jiya idan ba ku manta ba mun kwana a ƙarshen aya ta 140 a cikin suratul nisa faɗin Allah maɗaukakin sarki wa qad nuzzila alaikum ko wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا har yanzu ma zala alhadithu anil munafiqin ayoyin da muke karantawa ba su gushe ba suna bayani game da siffofi da ɗabi'u da halaye na munafukai a aya ta 36 mun ji daga cikin ɗabi'arsu daga cikin sifarsu suna riƙar kafirai masoya majibinta al'amura su ƙyale 'yan uwansu muminai suna yin haka ne don neman izza da ɗaukaka da buwaya da neman kariya daga abin da suke tsammani zai iya faruwa da su don haka sai su jibinta al'amuransu ga kafirai don kafirai su ba su kariya don su samu izza da ɗaukaka a nan duniya Allah maɗaukakin sarki a aya ta 140 da muka kwana a kai Allah ya ce haƙiƙa an saukar a kanku ku muminai a cikin littafi wato a cikin alƙur'ani a wata ƙira'a wa qad nuzzila wa qad nazzala ko wa qad nuzzila hakika an saukar da aya akan ku an saukar da hukunci akan ku ku mu'minai an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha cewa a duk sa'ad da kafirai suka ji ayoyin Allah sai su rika kafirce ma waɗannan ayoyin wa yustahza'u biha su rika yi wa ayoyin Allah isgilanci to dokar da aka saukar akan ku ita ce fala taq'udu ma'ahum kada ku zauna da waɗannan kafirai a majalisin da suke ƙaryata ayoyin Allah ko suke yi wa ayoyin Allah isgilanci kada ku zauna tare da su
hatta yakhudu fi hadithin ghairi, har sai sun bar wannan ɗabi'a ta yi wa ayoyin Allah izgilanci, ta yi wa ayar Allah karan tsaye ko kuma ƙaryata ayoyin Allah. Sai sun bar wannan zancen sun koma wani zance na daban. Allah ya ce innakum idan mithluhum, in har ba ku bar zama da su ba a sa'ad da suke ƙaryata ayoyin Allah suke musu izgilanci, to za ku zama daidai da su, laifinsu zai shafe ku, hukuncin da za a yi musu zai hau kanku. innakum idan mithluhum. Allah ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, lalle Allah zai tattara munafikai da kafirai a cikin wutar jahannama ya hada su gaba daya, yi musu azaba. Wannan ayar anan a cikin suratul nisa madaniya ce, don haka hadith game da ita ayar abinda take magana a kai, tana magana ne akan yadda munafukai suke zama majalisi guda tare da yahudu da nasara, a majalisin da waɗannan yahudawa da waɗannan nasara suke ƙaryata ayoyin Allah, suke wa ayoyin Allah izgilanci. To Allah maɗaukakin sarki sai ya hana muminai kada su zauna a irin wannan wuri da munafukai ke zama, a inda ake ƙaryata ayoyin Allah, ake wa ayoyin Allah izgilanci. To abinda aka saukar wa muminai a cikin alƙur'ani ishara ne zuwa ga ayar cikin suratul an'am, faɗin Allah maɗaukakin sarki wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki yace idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, suke rubtawa, suke karan tsaye, suke izgilanci, suke ƙaryata ayoyinmu, Allah madaukakin sarki yace fa'arid anhum, ka kauda kai gabarin zama da su. fa'arid anhum, ka bar zama tare da su, ka kauda kai gabarinsu, hatta ya hudu fi hadithin ghairi, har sai sun bar wannan sun koma wani abu daban da ba ƙaryata ayoyi ko izgilanci gare su ba. To waccan aya makkiya ce saboda suratul an'am a cikinta wannan aya take. An'am kuma malamai sun ce sura ce makkiya, don haka sai ya zama saƙonnin da ke cikin ayoyin sai ya zama akwai ɗan bambanci kaɗan. A ayar suratul an'am hani ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sauran muminai masu imani, tare da cewa ayar kai tsaye ga annabi take, amma suka ce umarni ko hani ga annabi, umarni ne, hani ne ga al'ummar shi, sai in an samu dalili akan takhsis, ma'ana akan wannan keɓantuwar umarnin ko keɓantuwar hannun zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai. don haka da Allah ya ce fa'arid anhum wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, khitab ɗin da ke cikin ayar, wato zancen, salon zancen na mutum guda ne, wato shine annabi sallallahu alaihi wasallam. to amma abinda ake nufi al'ummarsa, muminan da ke tare da shi. A can Allah ya ce fa'arid anhum, ka kauda kai gabarinsu, kada ku zauna tare da su. Sai ba a faɗi hukuncinsu ba a can, saboda yanayin a makka ake. Ina fata kuna fahimta, lura da yanayi a makka ake. To amma a nan da yake a madina ake, ayoyi da shari'o'i sun sauka ala tafsil, to sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewa wanda duk ya zauna tare da kafirai ko mutanen da suke ƙaryata ayoyin Allah ko suke wa ayoyin Allah izgilanci, to hukuncin shi ɗaya da su. Sunan da aka ba su za a ba shi, hukuncin da aka yi musu za a yi masa. A nan Allah ya ce innakum idan mithluhum. To wannan aya sifa ce daga cikin ayoyi ne da ke bayani game da wato ɗabi'u na munafukai, shi ne zama tare da masu ƙaryata ayoyin Allah, masu yi wa ayar Allah izgilanci, masu yi wa addinin Allah da karantarwar addini da malamai izgilanci.
Allah maɗaukakin sarki sai ya yi hani kada muminai su kwaikwayi waɗannan munafukan wurin zama da kafirai a majalisin da ake ƙaryata ayoyin Allah. Don haka ayar ajiya muka ji cewa malamai suka ce dukkan wani abu da yake barna ne, ko wani majalisi ko wani wuri ko taron wasu jama'a da ya zama tattaruwarsu akwai barna a wurin, ishtamala ala ijtima'ihim mafsadatun, akwai wata barna ko akwai wani kiɗa ko wata kalankuwa da za a yi a wurin, ko taro ne na mutanen banza, ko za a yi wata cuwa-cuwa ko wata cuta, to bai halatta musulmi a same shi a wannan wurin ba. Bai halatta musulmi ya zauna yana kallon su ba. Har ma malamai suka ce ar-ridha bil kufri kufrun, ka zauna a majalisin da ake kafirci ana ƙaryata ayoyin Allah, wannan kafirci ne. Allahumma sai in ya zan an fi ƙarfinka, sai in ya zan zamanka a majalisin shine maslaharka, ta yadda akwai ikrah, wanda idan akwai ikrah to sai ka bi wancan mataki na hadithin Abu Sa'idin, hadithin Muslim, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Dan haka idan kana iya yi musu wa'azi ko ka umarce su da su bari, to wajibi ne kai haka. Idan baka iyawa amma kuma za ka iya ƙin abin a zuci, sai dai barin wurin zai haifar da wata mafsada, wata barna a kanka ko a kan addininka, to malamai suka ce sai ya zamanka a gurin a bisa larura ce irin taka, wanda da zarar ka samu hali to bai halatta ka ci gaba da zama a wannan majalisi da ake ƙaryatawa ko ake izgilanci ga ayoyin Allah ba. To malamai suka ce wannan shine mataki na mafi raunin imani. Allah maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. A yau za mu tashi aya ta 141, ayar da za ta ci gaba da bayyana mana daga cikin siffofi na munafukai, siffofi na munafunci, saboda ni da kai mu kiyayi wannan sifa kuma mu yi ƙoƙari mu nisanta kanmu daga gare ta. Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina yatarabbasuna bikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Allah maɗaukakin sarki ya ce allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'kum min al mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawm al qiyamah wa lan yaj'ala Allah lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Allazina yatarabbasuna bikum, su ne dai waɗannan munafukan. Allazina yatarabbasuna bikum, su ne waɗanda suke jiran wani abu ya faru a kanku, suna jiran wata musiba ta afku a kanku, wani bala'i ya faru a tsakaninku, shine yatarabbasuna bikum din. Ayyantaziruna bil mu'minina dawa'iras su, suna jiran wani abu ya samu muminai, suna jiran wata musiba ko wani bala'i ya afko wa muminai, shine at-tarabbus din.
yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, kamar yadda Allah ya faɗa a suratu bara'a. To daga cikin sifar munafikai, yatarabbasuna bikum, suna jiran wani abu ya faru da ku, ya same ku. fa in kana lakum fathun min Allah, idan ya kasance wani buɗi ne, nasara ce ta same ku daga wurin Allah, nasara ce ta same ku musulmi akan makiya, ko ta hanyar ɗaukaka ko ta hanyar ci gaba, ko an fita fagen daga a samu nasarar musulmi akan kafirai, ko kuma wani alkhairi ya samu musulmi, shine fathun min Allah din. To idan wannan nasara ta zo daga wurin Allah ta same ku, qalu, waɗannan munafikai sai su rika cewa da ku muminai, alam nakum ma'akum, ku ba tare da ku muke ba? Ai tare da ku muke, ai jihadin ma tare muka je, sallolin da ake ai tare muke yi, ma'ana ku ɗiba daga ganimar da kuka samu mu ma ku bamu, saboda ai tare da ku muke. Kaji idan aka samu wato asalin nasara. Wannan yayi daidai da faɗin Allah maɗaukakin sarki a cikin suratu al-ahzab. Allah maɗaukakin sarki ce wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Munafikai ba su faya zuwa wurin yaƙi ba sai ɗan kaɗan, baya suke yi, takhalluf suke daga fita yaƙi, sai ɗan kaɗan, shi ma ɗan kaɗan ɗin in sun fita sai sun tsinkayi yaƙin da ba za a buga ba sai su fita, ko kuma in sun ma fitan to suna baya ko kuma in sun gafa yaƙin zai iya cin musulmi ta gaba ta baya, to sai su tsaya a tsakiya, ma'ana dai kada wani abu ya same su. wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila, shi kanshi qalil din kaɗan da suke fita yakin, Allah ya ce suna fita ne a shihatan alaikum, saboda kwaɗayin ganima da suke da shi akan ku musulmi muminai. Allah maɗaukakin sarki ce fa idza jaa al-khawfu ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yukhsha alayhi min al-maut. Idan yaƙi ya zo to sai kaga suna zazzare idanu, suna raba idanu cikin tsoro da firgici da razani, kamar wanda aka danne shi za a zare ran shi. fa idza dhahaba al-khawf, idan wannan tsoro ya kau, yaƙin ya kau, aka gama yaƙi, Allah ya ce salaqukum bi alsinatin hidadin, to sai su tinkare ku da wasu irin harsuna masu kaifi da zaƙin murya da iya magana, cewa ai muna tare da ku, ai tare muka yi wannan yaƙi, ba ku ga a can muka tsaya ba, baka gani ma na fito ba. Allah ya ce wannan harshe da zaƙin murya da suke yi ba wani abu yasa suke wa ba, suna yi ne kaɗai a shihatan alal khair, don su samu ganima da dukiya da rabo na duniya. A cikin wannan aya ta ahzab Allah ya ce ula'ika, waɗannan munafikai lam yu'minu, tun farko ma ba su yi imani ba, don haka imanin baka ne ba na zuciya ba. fa ahbata Allahu a'malahum, Allah sai ya ɓata ayyukansu. To wannan yana daga cikin ɗabi'ar kafirai. fa in kana lakum fathun min Allah, idan kuka samu buɗi daga wurin Allah ta hanyar cin nasara a wurin yaƙi, ko samun ganima, ko wani alkhairi ya zo muku ku musulmi, ko a ce gwamnati ta dawo hannun musulmi, sai ka ji sun zo suna cewa alam nakum ma'akum, ku ba tare da ku muke ba? Ai tare muke, muna sallah tare, ba ku gani na a sahun gaba, a tafi jihadi tare, alam nakum ma'akum. Kaga abin da za su faɗa ma muminai kenan. Allah ya ce wa in kana lil kafirina nasibun, idan kuwa ya kasance kafirai ne suka samu wani ɗan rabo, wata 'yar nasara ƙanƙanuwa akan muminai, wato idalatun alal mu'minin, ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya ɗan kautar da wato nasara da taimako, ya kautar da ita ga muminai, kafirai suka ɗan samu nasara, 'yar galaba ta ɗan lokaci akan muminai, wato shine nasibun ɗin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗi game da kafirai, shine idalatun alal mu'minina, wato a ɗan jiwa muminai, a ɗan yi nasara a kansu, a ɗan kashe wasu.
to idan kafirai suka samu ɗan wannan rabon, qalu to sai ka ji munafukai na cewa waɗannan kafiran alam nastahwidh alaikum, shin ku ba tare da ku muke ba? Ashe ba ku ne muke taimakawa ba, mana ba ku muke taimaka ma ba? Shine alam nastahwidh alaikum, ai alam natawalli shu'unakum, ba mu ne muka jibinci al'amuranku ba? Wa nuhitukum ihatatal inayati wan nusra, ba ku ne muka rika kawo wa sirrin musulmi ba? Ashe shawarwari da ake ba tare da ku muke yi ba akan ya za a bullo ma waɗancan? Wato wannan sai ya zama kenan fuska biyu munafukai suke da shi, suna da fuska a gurin muminai kuma suna da fuska a wurin kafirai. Abinda za su faɗa wa muminai daban da abinda za su faɗa wa kafirai. Manufarsu shine a raba ƙafa, kada a tafi a guri guda, don a tunaninsu da shaidan yake riya musu, in kun saki jiki da muminai kun yi imani kun yi musulunci, to idan aka yi nasara a kansu fa shikenan kun yi asara. To in kun tafi ga kafirai, to shi ma in an yi nasara a kansu kenan kun yi asara. To sai su ce to a raba kafa, in ta faɗi nan to sha ne, in ma dai ta faɗi can, mana duk inda ta faɗi sha ne. To wannan yana daga cikin ɗabi'un munafukai, abinda za su ce da waɗancan daban, abinda za su ce da waɗannan daban. Mu lura da waɗannan kalmomin guda biyu a cikin wannan ayar da Allah ya ce fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasibun qalu. Game da muminai Allah madaukakin sarki sai amfani da lafazin fathun min Allah, wato budi da cin nasara, wanda budi da cin nasara ai daga wurin Allah ne. Da Allah maɗaukakin sarki yake tabbatar wa muminai masu imani da annabin da ke tare da su, inna fatahna laka fathan mubina wa athabakum fathan qariba. Kaga duk wannan budi ne daga wurin Allah. To amma game da kafirai sai aka ce nasibun, wato nasib din wani dan rabo da haka kankani wanda ake samun shi a nan duniya, daga baya sai ya gushe. Amma buɗi da ke zuwar wa muminai daga wurin Allah, to wannan nasara ce kuma lada ne, daraja ce ga muminai a wurin Allah duniya da lahira. Don haka in ma dai an yi nasara a kansu, to lallai dai sun samu buɗi a wurin Allah, sun samu shahada. In kuma sun yi nasara, to sai ya zama riba biyu, ribar nasara da dacewa da ladan jihadi, da kuma ribar ganima da za su samu a wurin kafirai. Wato shine qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn. Ihdal husnayayn din shine imma shahada, ko dai mu'mine su samu shahada, wannan shi ma fathun ne min Allah, ko kuma su samu shahada tare da ganima. Dan haka duka dai nasara ce daga wurin Allah. To shine Allah ya ce wa in kana lil kafirina nasibun, idan kafirai suka samu wani ɗan rabo, wata 'yar ƙanƙanuwar dama akan muminai, qalu sai ka ji kafirai munafukan na cewa da waɗannan kafirai alam nastahwidh alaikum, shin ba tare da ku muke ba? Shin ba ku muka rika ƙarfafawa har kuka yi nasara akan waɗancan ba? Shine alam nastahwidh alaikum, shine alam naghlib alaikum. Dan asali suka ce istahwadha shine ma'anar wato al-ghalaba, wato shine rinjaye. Shin ba mun karfafe ku ba har kuka yi rinjaye akan waɗannan muminan? Dan haka tunda kun samu dama mu ma a bamu namu rabon. Idan mukami ne to a bamu, idan dukiya ce ta duniya to a raba a bamu. Dan haka sai ya zama kenan su suna da fuska biyu a wurin mutane, a wurin muminai da wurin kafirai. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qalu alam nastahwidh alaikum wa namna'ukum minal mu'minin, kuma ba mu rika ba ku kariya daga muminai ba, mana ba mu rika kare muminai kada su cutar da ku ba. Duk abin da aka kulla sai mu kawo muku labari, abin da aka ce za a yi sai mu sanar da ku.
wannan ai mun taimaka muku, ai mun hana muminai su cutar da ku, to tunda kun yi nasara mu ma a bamu namu kasan, a bamu namu rabon. Allah sai ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah, Allah shi zai hukunci a tsakaninku a ranar tashin alqiyama. walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa bai wa kafirai nasara akan muminai ba. Allah ba zai taɓa bayar da nasara, ba zai taɓa samar da wani tafarki na nasara ga kafirai su yi nasara, su yi rinjaye, su mamaye muminai ba. shine walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, Allah ba zai ba da nasara ga kafirai akan muminai ba. shine walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, Allah ba zai taba ba da nasara ga kafirai su mamaye mu'mine su danne su ya zama suna mulkin kama karya a kansu ba. Allah ba zai taba ba da wannan nasarar ga kafirai akan masu imani ba. malamai suka ce wannan nasara da ake magana ai nasara ce a ranar alƙiyama, mana a ranar alƙiyama Allah ba zai taɓa ba da kafirai ya ba su nasara akan masu imani ba, ba zai kunyatar da masu imani a gaban kafirai ba. wannan ita ce fassarar da mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi a kanta, cewa wannan nasarar fa ta ranar alƙiyama ake nufi. a ranar alƙiyama Allah ba zai bai wa kafirai nasara akan muminai ba. shine abinda mafi yawancin malaman tafsiri suka tafi a kai, kuma wannan ita ce riwayar habrul umma Abdullahi ibn Abbas, kuma ita ce riwayar da aka samo ta daga Sayyidina Ali ta hanyar wani almajirinsa tabi'i mai suna Yusay' ibn Ma'dan al-Hadrami. ya ce wani mutum ya zo gurin Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce wata aya a cikin alƙur'ani Allah yana cewa walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, Allah ba zai taɓa bai wa kafirai nasara akan muminai ba. to ya akai kafirai suke yin nasara wani lokaci in an fita fagen daga sai nasara ta koma ɓangarensu? to sai Sayyidina Aliyu ya ce ai ayar ce baka karanta daidai ba. Allah cewa yayi fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati, Allah zai hukunci a tsakaninku a ranar alqiyama. to a wannan ranar walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila, dan haka Sayyidina Aliyu yana ganin ayar karkenta muttasilatun bima ba'daha bima qablaha, dan haka ana magana ne akan ranar tashin alqiyama. wannan athari daga Sayyidina Ali, al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da al-Imam Abdul Razzaq da al-Imam Ibn Abi Hatim sun ruwaice shi da isnadi sahihi zuwa ga sahabi Ali ibn Abi Talib, sannan an ruwaice atharin zuwa ga sahabi Abdullahi dan Abbas. athari ne wanda yake ingantacce. da wannan dalilin aka samu Ibn Jarir al-Tabari ya nakalto ijma'i a wurin malaman tafsiri game da cewa wannan ayar tana magana ne akan nasara. Allah ba zai taɓa bai wa kafirai nasara akan muminai ba a ranar tashin alƙiyama. haka Ibn Jarir al-Tabari ya nakalci ijma'i. kasa akwai al-ijma' a wurin malaman tafsiri. malaman tafsiri suna da ijma'at ɗinsu, yana da muhimmanci musamman a babi na fassara alƙur'ani ka san wasu fassarori ne malaman tafsiri suka yi ijma'i a kansu. akwai wancan malami a Sheikh Khudair mai wancan littafi na Ar-Rakiza, yana da littafi al-ijma' fi tafsir, ya hikaici wasu ayoyi waɗanda malamai suka yi ijma'i gurin fassararsu. to daga cikin waɗannan ayoyi akwai wannan. Ibn Jaririn ya nakalci ijma'i. sannan al-Imam Ibn Atiyya mai littafin al-Muharrarul Wajiz shi ma ya ce wannan tafsirin ajma'a alaihi ahlut ta'wil, dukkan malamai
wato na fassara alqur'ani tun daga kan sahabbai da tabi'ai sun haɗu akan wannan fassara cewa in dai wannan nasara ce ta gaba ɗai to Allah ba zai taɓa baiwa kafirai nasara akan muminai ba, nasara ce a ranar tashin alƙiyama. To wannan shine abinda waɗannan malamai suka faɗi, amma babban malamin musulunci al'allama ibnul qayyim da ya zo game da fassara wannan aya a cikin tafsirul qayyim da shi da al'imamu ibn kathir a littafinsa tafsirul qur'an azim sai suka yi tarjihi suka ce wato aya tana ɗauke da umumi ne. Ma'anar umumi shine Allah ba zai taɓa baiwa kafirai nasara akan muminai ba, wannan nasara ta gaba ɗai a duniya ko a lahira. Abin nufi da nasara ta gaba ɗai shine a ce ko ina a duniya kafirai su suka yi ƙarfi, su suka danne muminai, matukar waɗannan muminan sun sifantu da sifa na imani, haƙiƙanin imani da bin Allah da kiyaye dokokin Allah da nisantar saɓon Allah, matukar sun tsayu da wannan sifa ta imani haƙiƙatan, to Allah ba zai taɓa ba kafirai nasara a kansu ba. Don haka suka ce in kaga kafirai sun yi nasara a kan muminai a nan duniya, to wata kafa ce ta samu a tsakanin muminai, in ma dai sun saba wa Allah, in ma dai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma dai sun rudu da kansu ne. Allah maɗaukakin sarki sai ya kautar da nasarar shi, sai kafirai su danne su. Ya ce to za ka ga wannan ta sanadin ayyukansu ne, amma ba wai nasara ce da Allah ya kautar a kansu ba. Sai ya buga misali da abubuwa biyu da suka faru ga muminai, yaƙin Uhud da yaƙin Hunain. Yaƙin Uhud me ya kai aka yi nasara akan muminai shine saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musu da jayayya da gaddama cikin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kai aka jiwa musulmi, aka kashe wasu, aka raunata wasu, wasu suka watsar da kubba suka gudu. Me ya faru a yakin Hunain shine muminai ightarru bi kathratihim, sai suka rudu da yawansu, suka rudu da tattalinsu, har suna cewa lan nughlabal yawma min qillatin, in dai karanci ne na karancin sojoji to a yau ba za a yi nasara akan mu ba. Da aka je aka so mu bugawa, Allah sai ya ɗauke nasarar, wasu suka gudu. Daga baya Allah maɗaukakin sarki ya saukar da natsuwa ga annabinsa da muminai, ya saukar da mala'iku suka wato ba da nasara da ikon Allah. Don haka a takaice al'imamu ibnul qayyim yana ganin ayar kada a takaita ma'anarta akan nasara a ranar tashin alƙiyama, a faɗaɗa ma'anar. Allah ba zai taɓa baiwa kafirai nasara akan muminai ba, matuƙar muminai suna tsaye akan imani da biyayya ga Allah maɗaukakin sarki da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da rashin ruɗuwa da yawansu da tattalinsu da tanadinsu. Matuƙar muminai suna haka, to Allah ba zai taɓa baiwa kafirai nasara akan su ba. To wannan kaga tarjihi ne akan wancan tafsiri ko kuma ijma'i da aka samu. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya nakalta daga malaman tafsiri, Ibn Atiyya ya ƙara ƙarfafa haka. Wannan tarjihin yana da ma'ana ƙwarai da gaske. Don haka duk inda kaga an danne muminai, an yi musu fin ƙarfi a wani yanki ne daga cikin ɓangarori na duniya, a gari ne ko a anguwa ne ko a wata ƙasa ne, to wannan yana komawa ne zuwa ga kafa da mumine suka bayar na watsi da addini, ko rashin ɗaukar addini da muhimmanci, ko kuma rashin tsayuwa ga asalin addini da imani da Allah. To wannan sai ya ba da kafa a yi nasara a kansu, sai ya ba da kafa a yi musu fin ƙarfi, sai ya ba da kafa a yi ta'addanci ma a kansu. Idan an lura da tarihin musulunci a haka yake. Akwai kuma malaman da suke ganin ana nufin wato galaba ta gaba ɗai,
galaba ta gaba ɗaya. In an lura da dukkan waɗannan fassarorin ba cin karo suke da juna ba, amma in an lura da tarjihi na umumi game da ayar, to wannan shi zai mai da muminai da musulmi su dawo cikin taitayinsu. In dai musulmi suna son nasara, suna son su zama a sama, suna so su zama masu ƙarfi, su zama suke da faɗa aji, gwamnati ta dawo hannunsu, gudanar da mulki da ƙarfin tattalin arziki ya dawo hannunsu, to sai sun yi imani da Allah, tsantsar imani da Allah, sai sun bi dokokin Allah, kuma sai sun yi wa Allah da annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya. Ta haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukake su akan kafirai, ba zai ba kafirai nasara a kansu ba. Wannan waƙi'i na tarihi ai ya bayyana haka. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a sa'ad da annabi ya kiraye su zuwa ga addini suka karɓa, ba a daɗe ba a ɗauki shekaru masu yawa ba, sai da ya zama mulkin duniya, mulkin Kisra, mulkin Farisa da Rum, sai da ya dawo ƙarƙashin gudanarwar musulmi, sai da ya dawo hannun musulmi. To me ya faru? Shi ne sai in musulmin yau in suna son su samu irin wannan nasarar, to sai sun dawo sun yi imani irin imanin waɗancan mutanen da farko, sai sun yi addini irin na waɗancan, sai sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya, at-ta'atul mutlaqa, biyayya ta gaba ɗai game da duk abin da ya zo daga wurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan ne za su samu wannan nasara ta gaba ɗai, wadda Allah maɗaukacin sarki wa muminai alƙawali, kuma yi alƙawali cewa ba zai bai wa kafirai nasara a kansu ba. To wannan aya ta 141 tana ɗauke da bayani daga cikin siffofi, daga cikin siffar munafukai, shine at-tarabbusu bil mu'minina. Dan haka sai suna jiran me zai faru da musulmi, me zai samu musulmi. Dan haka kai musulmi a yau ka lura da tunaninka da zuciyarka, kana fatan wani bala'i ya afko wa musulmi don ka samu wata ɗaukaka ko wata riba ta rayuwa, ko wani mulki ko wata ɗaukaka ta siyasa? To idan kana da wannan tunanin, to ka sani ka sifantu da wata sifa daga cikin sifofi na munafunci. Don haka ka daina fatan mugun abu ya faru da musulmi, ka daina fatan bala'i ya afko wa musulmi. Wannan sifa ce daga cikin sifofi na munafukai. Allah maɗaukakin sarki ka tsare mu. A aya ta 142 Allah maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da bayyana ɗabi'unsu da siffofinsu, wanda a cikin wannan aya ta 142 da aya ta 143 Allah sai ya ambaci siffofi guda 5 daga cikin siffofi na munafukai. Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal munafiqina يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. الله مدوكاكين سركي يجي إن المنافقين يخادعون الله للي منافقي
bisa ga jahilcinsu da wautarsu da rashin sanin Allah da ba su yi ba, a zacensu shi ne za su ha'inci Allah, don haka sai suka mu'amalanci Allah mu'amala ta ha'inci. Suna ganin yadda suke ha'intar muminai, su bayyana imani a fili, su ɓoye kafirci, to sai suke ganin haka za su mu'amalanci Allah, haka za su ha'inci Allah, haka za su yaudara Allah. Shine innal munafiqina yukhadi'una Allah, lallai munafikai suna ha'intar Allah, ma'ana a zatansu suna ha'intar Allah, ma'ana suna zaton Allah bai san abin da suke ɓoyewa ba, bai san abin da suka ɓoye na kafirci da munafunci da shirka ba, don haka bari su bayyana imani a fili a matsayin ha'intar Allah da yaudarar Allah. Allah sai ce wa huwa khadi'uhum, Allah yana mayar musu da ha'incinsu. Sun ha'inci Allah, Allah ya warware ha'incinsu. Sun ha'ince shi, ya mu'amalance su da yadda suka mu'amalance shi. Shine wa huwa khadi'uhum, wato Allah ya ha'ince su sakamakon ha'intar da suka yi masa. Shine innal munafiqina yukhadi'una Allah, suna ha'intar Allah bi izharil islami wa idmaril kufur, saboda suna bayyanar da musulunci sai su ɓoye kafirci, a zatansu sun yaudara Allah. Wa huwa khadi'uhum, to Allah sai ya mu'amalance su da irin mu'amalantar da suka yi masa. Sun ha'ince shi, sai ya ha'ince su sakamakon ha'intar da suka yi masa. Don haka anan wa huwa khadi'uhum anan, wato sai ya zama sifa ce ta Allah, amma an tabbatar da ita ala wajhil muqabalati, ta tabbata ga Allah ala wajhil muqabala. Sanannen abu ne babi na siffanta Allah maɗaukakin sarki ya fi faɗi a babin aƙida fiye da babi na wato sunan Allah maɗaukakin sarki. Babul asma awsa'u min babis sifat, don haka dukkan sunan Allah yana ɗauke da sifa, amma ba dukkan sifar Allah ke ɗauke da suna ba. Don haka a nan Allah maɗaukakin sarki ya ha'inci munafukai sakamakon ha'intar shi da suka yi. Ma'ana ba a tabbatarwa da Allah sifar ita kadai, sai dai a tabbatar mishi ala wajihil muqabala, ma'ana ya yi musu sakamakon sun yi masa, ya ha'ince su saboda ha'intar da suka yi masa, ya yi musu makirci saboda sun yi mishi makirci, ya yi musu izgilanci saboda sun yi masa izgilanci. To wannan sifa ce da malaman aqida suna cewa irin waɗannan ayoyin sai ka bi a hankali wurin tabbatarwa da Allah wannan sifar. Ba a tabbatarwa da Allah irin wannan sifar, sifatul khadi'a, sifatul makri, sifatul istihza, ba a tabbatarwa da Allah ita mutlaqan. Ana tabbatarwa da Allah ita ne ala wajhil muqabala, wato Allah yana ha'intar waɗanda suka ha'ince shi. Yamkuru biman yamkuruna bihi, yanayi wa waɗanda suka yi masa makirci yanayi musu makirci. Yastahzi'u biman yastahzi'una bihi, Allah yana izgilanci ga waɗanda suke masa izgilanci. Wannan shine ma'anar tafsirin waccan aya ta farkon Baqara, Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna, haka wa yamkuruna wa yamkurullah. Shi yasa malamai suka ce sirrin tabbatarwa da Allah madaukakin sarki waɗannan sifofin ala wajhil muqabala, ka lura da ayoyin duka sai suka zo da siga ta fi'il ko kuma ma yaqumu maqamal fi'il. Kaga Allahu yastahzi'u bihim, yastahzi'u fi'lul mudari' ne, wanda fi'lul mudari' ne, fi'lul mudari' yadullu ala al-istimrar, yadullu ala al-hadhi wal istiqbal, wanda yana nuni akan wasfiyya. An allura to sannan wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana mayar musu da makircinsu. Ma'ana Allah yana kulla makircin da ke warware nasu makircin. To suna ha'intar Allah
Allah yana ha'intar su sakamakon ha'intar Allah da suka yi. To shine wa huwa khadi'uhum din. Ina fata jama'a mun fahimta. Dan haka ba a nasabta sifa ta al-khadi'a ko sifatul al-khida' ko sifatul makar ko sifatul istihza ga Allah mutlaqan. Ana nasabta masa ne ala wajhil muqabala, ma'ana asiga ta ramuwa, mai da martani. Ina ta cewa muqabala ta yi wani ya zaci ko muqabala ta tattaunawa da kure, ba wannan ake nufi ba. Ma'ana Allah yana yi kamar yadda aka yi masa, shine wal ala wajhil muqabala din. Dan haka wanda yayi wa Allah ha'inci, Allah sai ya mu'amalance shi yadda ya mu'amalanci Allah. To yaya Allah maɗaukakin sarki ya mu'amalanci munafukai da suke ƙoƙarin ha'intar Allah? Shine sun ha'inci Allah ta bayyanar da musulunci da ɓoye kafirci. Don haka suna ganin ai sun sha, sun ci banza, sun ɓoye kafirci, amma kuma ana mu'amalantar su mu'amala ta musulmi, ana ɗaukar su a matsayin musulmi, a fita jihadi tare da su, a yi sallah tare da su, a aura musu, in sun mutu a yi musu sallah, a yi musu likafani, a binne su a makabartar musulmi. Kaga suna ganin ai kamar sun ci banza, sun ha'inci Allah ne ko? To Allah sai ya mu'amalance su da yadda suka mu'amalance shi. Shine a ranar alƙiyama akan siradi, Allah sai ya bai wa muminai da munafukai haske akan siradi. To ana tafe to sai hasken munafukai sai ya ɗauke, sai a ɗauke wuta ɗuf. To shikenan sai waɗannan munafukai sai su ce wa muminai, ku ɗan saurara mana, mu ɗan samu daga hasken ku don mu ƙara samu ƙetare siradi. To sai a ce wa waɗannan munafukai ala wajhi tahakkumi, ane musu izgilanci da siga ta yaudara, da sigar da suka mu'amalanci mutane a duniya. Sai a ce da su, ku koma duniya, ku je ku nemo wani hasken don ku samu ku ƙetare siradi. Wannan shine abin da Allah maɗaukakin sarki ya bada labari a cikin suratul hadid. Allah maɗaukakin sarki ya ce, yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم يوم يقول المنافقون والمنافقات أرانر القيامة رانا ce da munafikai maza da mata za su rika cewa lillazina amanu, suna faɗi wa masu imani, unzuruna, ku ɗan saurara mana, naqtabis min nurikum, mu ɗan samu daga haskenku don mu ƙetare siraɗi. To sai a ce da su ƙilar ji'u wara'akum, sai a ce ku koma baya, ma'ana ku koma duniya, faltamisu nura, ku je ku samu wani haske da zai ƙetarar da ku siraɗi. To sai su zaci da gaske ne. To suna juyawa, Allah sai ce faduriba bainahum bisurin lahu babun batinu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Sai a sanya wata katanga mai kauri tsakaninsu da inda suke, da mana ba gaba ba baya, ba za su yi gaba ba, ba za su yi baya ba, daga inda suke dai sai dai su afka cikin wutar jahannama. shi ne faduriba bainahum bisurin. Sur shine soro da kake cewa, ai ka san soro dai, ka kalli kaurin soro in ka san soro da kyau. Soro ai an san soro, gini rufi da ake yi na soro da ake cewa. Sai kaga soro a yau in aka sauke shi sai kaga zai kai tifa 2 ko 3 na ƙasa. Kaga katanga ce mai kauri, to ita za a sa a kange munafukai, daga nan sai dai su afka cikin wutar jahannama. Allah ya ce yunadunahum, waɗannan munafukan za su rika kiran muminai, suna kiransu suna cewa alam nakum ma'akum, ku ba tare da ku muke a duniya ba, ba tare muke sallah ba, ba tare muke kaza ba, ba tare muke kaza ba, alam nakum ma'akum. Qalu, sai muminan su ce bala,
tare muke a duniya amma a zahiri, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul amani, kuka yi shakka, kuka yi ridda, gurace-gurace na duniya da kwaɗayin mulki da son dukiya da neman suna, wannan shi ya ruɗe ku. Wa gharrakum billahi al-gharur, kuma shaidan mai ruɗi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Allah ce fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, a yau duk abin da za ku bayar ku fanshi kanku daga wuta ba za a karɓa daga gare ku ba. Wala min alladhina kafaru, kafirai ma ba za a karɓa ba duk abin da za su bayar don su fanshi kansu. Ma'awakumun nar, jahannama ita ce makomarku. To wannan shine ma'anar wa huwa khadi'uhum din, ina fata mun fahimta. Dan haka innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, Allah sai ya mu'amalance su da yadda suka mu'amalance shi a duniya. Asama dima'ahum, Allah sai ya sa a tsare jininsu, ba za a yaƙe su ba. Wa amwalahum, ba zai sa a taɓa dukiyarsu ba, a tsare jininsu, a tsare dukiyarsu, a tsare iyalansu. Suna ganin ai sun ci banza, ai sun yi wayau, ai sun yi dabara, ai ka mathalid duniya ka mathalil akhira. don haka sai sun saki jiki, Allah maɗaukakin sarki sai ya kama su, ya yi musu azaba a ranar alƙiyama, azabar da ba wanda zai kwace su sai Allah. Shi yasa a kan siraɗi akwai haske, akwai hasken munafiki, Allah ka tsare mu daga munafunci, sannan akwai hasken mumini mai imani, Allah ka tabbatar mana da imani. A cikin suratu at-tahrim Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiy wallazina amanu ma'ah. Ranar alƙiyama ita ce ranar da Allah ba zai tozartar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai kunyatar da shi ba. Wallazina amanu ma'ah, Allah ba zai kunyatar da waɗanda suka yi imani tare da shi ba. Nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim, hasken su na imani yana gudana a gabansu da damansu, ma'ana suna tafe, hasken su na gaba gare su yana haskaka musu hanya. Yaquluna rabbana, suna cewa ya ubangijinmu, atmim lana nurana, ka cika mana haskenmu mu ƙetare siradi. Atmim lana nurana waghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, ka suturta mana zunubanmu, innaka ala kulli shay'in qadir. To wannan yana nuna maka hasken mumini, Allah yana cika masa haskensa har ya ƙetare siradi zuwa ga aljanna. Allah ka sanya mu cikin masu imani. Hasken munafiki to sai Allah ya mu'amalance shi mu'amala irin ta yaudara, irin yadda ya wa Allah a nan duniya. Ba za a ƙi bashi hasken ba, za a bashi, amma sai ya zo tsakiya Allah sai ya bice hasken, Allah sai ya dakatar da shi, Allah sai ya nutsar da shi, ya jefa shi cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu, Allah ka shiryar da mu. innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati, kuma idan sun tashi yin sallah qamu kusala, sai su tashi cikin kasala, cikin rauni da sanyin jiki. Mana haka za su yi sallar cikin rashin karsashi da rashin khushu'i da rashin natsuwa da rashin jin kimar sallar a cikin zukatansu. Allah ya ce yura'una nas, sallar ma suna yi ne don riya, don mutane su gani, ba don Allah suke yi ba. Shine yura'una nas, mana ba don mutane ba da ba su yi sallar ba. Qatada ya ce laulan nasu ma sallal munafiq, ba don mutane ba da munafiki ma ba zai yi sallar ba. Yura'una nas wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambatan Allah sai kaɗan, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Ma'ana aikin da suka yi na riya shi ya mai da aikin ya zama ƙanƙani a wurin Allah.
don haka Allah maɗaukakin sarki komin yawan aiki in ba a yi dan shi ba to kaɗan ne a wurinsa, komin ƙanƙantar aiki in an yi dan shi to mai yawa ne a wurinsa. Bisa ga wancan hadisi da mun sha faɗin shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allah illa at-tayyib taqabbalaha Allah bi yaminihi fayurabbiha kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithla jabalin to wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wannan ayar ta kawo sifofi hudu na munafikai. Sifa ta farko sifatul khida' innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Sifa ta biyu ita ce sifatu salatil munafiqina, in sun tashi sallah cikin kasala suke yi. Shi yasa a cikin hadithin Bukhari da Muslim, hadithin sahabi Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce athqalu as-salati 'ala al-munafiqina salatu al-isha'i wal fajr. Sallar da tafi wa munafikai nauyi ita ce sallar asuba da sallar isha da sallar asuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walau ya'lamuna ma fihima min al-ajri la atawhuma walau habwa ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم. النبي يجي ناي نبين na umarci wani ya tada sallah yi wa mutane sallah, na tafi da wasu mutane da itatuwa da kirare a hannunsu mu tafi mu kona gidajen waɗanda suka ki fitowa sallar isha da sallar asuba. A wata riwaya ta Imamu Ahmad, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa laula ma fil buyuti minan nisa'i wadh-dhurriyyati, ba dan mata da ke cikin gidaje ba dan yara ƙanana ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'aqamtu salata al-isha wa amartu fityana yuharriquna ma fil buyuti bin nar. Da sai na umarci wasu su tsayi da sallah, na ɗebi wasu su je su ƙona gidaje da waɗanda ke ciki suka ƙi fitowa sallah. Wannan yana nuna maka sallar munafukai, sallah tana yi wa munafukai nauyi, sifa ce daga cikin sifar munafunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki yace fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wannan sifa ce ta munafikai, suna sakaci game da sallar su, ba su dauke ta da muhimmanci ba, babu khushu'i da natsuwa a cikin ta, babu zikirin Allah a cikin ta. Kaga sifar su ta uku kenan. Sifar su ta hudu riya, ba su yin aiki don Allah. To sannan sifar su ta hudu ko sifarsu ta uku ne, ta hudu ita ce qillatu zikrillahi ta'ala, ba su faya zikirin Allah ba. To sifarsu ta biyar ita ce da Allah maɗaukakin sarki ce mudhabdhabina baina zalika, suna kai komo tsakanin kafirci da imani, su yi can su yi nan, ba su tabbata a wuri guda. Su ba kafirai tsantsa ba masu bayyana kafirci da shirka, kuma su ba muminai masu bayyana imani masu ikhlasi ga Allah maɗaukakin sarki ba. La ilaha ula, ba su tare da waɗannan, wala ilaha ula kuma ba su tare da waɗannan. Allah ya ce wa man yudlillah, wanda duk Allah ya batar da shi falan tajida lahu sabila, ba za ka taɓa samar masa da tafarki na shirya ba. Allah ka shiryar da mu. Wannan aya in mun zo gobe kanta za mu dawo, mudhabdhabina baina dhalik, wanda za ku zo ku ji menene a sifar su ta biyar, ita ce at-tadhabdhubu, kai komo tsakanin kashi da imani, tsakanin kafirai da muminai, ba su tabbata a wuri guda, lura suke da ina ne maslahar su da bukatun su na rayuwa zai cimma, dan haka to nan suke tsayawa. Allah madaukakin sarki ka tsare mu, ya Allah ka kiyaye mu daga munafunci, ya Allah muna roƙonka ka tabbatar da zukatanmu akan imani, kuma kai musulmi sai ka rika tsoron kada munafunci ya shigo ka, kada ka ce ai kai ba munafiki bane. Ai tabi'i yace ma khafahu illa mu'minun wala aminahu illa munafiqun,
kada ka aminci cewa kai mumini ne, ka rika tsorarwa kanka, ka rika jin tsoron kada fa ka zama munafiki. To don haka sai ka rika yi kana lura da ayyukanka, kana roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da kai akan imani. Tabi'i ibnu abi mulaika yana cewa adraktu 30 min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Yace na riski sahabbai fiye da 30 sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kowannensu yana jiye wa kanshi tsoron munafunci. Kai ma sai ka rika taka tsantsan. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mana imanin mu, ya Allah ka tsare mu daga munafunci, ya Allah ka tabbatar da mu akan imani, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Da wannan nake wa kowa fatan alkhairi. Yadda muka haɗu a nan, Allah ka haɗa huskokin mu a gidan rahma, Allah ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta, ka gafarta wa malaman mu da iyayen mu. Ya Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗannan fitintinu da suke faruwa na kashe-kashe da sace-sace da hare-hare, ya Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda ke hannun 'yan ta'adda da aka sace su, muna roƙonka ya Allah ka ƙwato su, ka dawo da su cikin iyalansu lafiya. Waɗanda kuma suka rasu ta wannan sanadi, musulmi daga cikinsu, ya Allah ka ba su darajar shahada. Muna roƙonka ya Allah waɗannan mutane in masu shiriwa ne, Allah ka shiryar da su, in ba masu shiriwa ba ne, Allah ka yi mana maganinsu, ka yi mana maganin waɗanda suke ɗaukan nauyinsu. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.